Mai addu'a medicine center. Uwar gida bikin da an dawo lafiya. Alhamdulillah wallahi mun da lafiya. An sha biki. Dai wallahi. Lallai an sha biki ba da wata matsala ku. Ba wata matsala wallahi lafiya karo. To haka ake so. Ya tsaraba kuma? Saraba yara sun cinye. Sun cinye kuma? Ke kullum baki da aiki ke baki san hakin mijinki in kika zo da dan abu ki ajiye mai ba sai ki dinga ba yara. Ni ban da haki. Ina da magana da kai ma. Yawa ya bacin maganin wannan ulcer nan ne kaga Ramadan ya kusa. Maganin dan Kano mani ba na ulcer ba. Kin je kun cinye tsaraba ke da yara sannan kar ki kara min irin wannan in dai kika kara min irin wannan a gidan nan sai ranki ya baci. Haba mai gida ka san. Kar ki kara min irin wannan ba na so. Ki zo da tsaraba gidan nan baki ban rage mun ba sannan kin magana magani ke kika ban kudin magani. Kai da mu haka can kake in dai magani ne. Ba za a siyo ba to. Ki je wani ya siyo miki ba za a siyo ba. Zan je in siyo ni. Wannan aure da na sani ban yi shi ba dan masifa mutane aitar ba za a bar ka zauna lafiya ka ga nan je in fada kwata wannan sai su samu hawan jini mata wanda ba su yi aure ba sun huta haba mata ba za su barka kan natsi ba ni dai magani haba salamu alaikum ya hakuri dan Allah ba na musu ba babu kana ta fama surutu ai mata ne su nemi su mai da kai mahaukaci haba ai ina faɗa ma mata wanda ba su yi aure ba ai sun huta malam nake ga ma ku da ba ku yi ba kun samu ne ai wannan matsalolin shi yana ni yin aure gashi yanzu ina zaune lafiya kullun sai ƙara lafiya nake kai zo shakata baka ganni ba sai karewa nake yi kullun ta sa ni a gaba to amma tukunna wani cuta ne wata ke ma magana kaga an ce basir an ce sanyi an ce me yanzu kuma ya sunan wannan cutar gyamban cikin nan ulcer to kullum a cikin maganarsa take mun ni na rasa ya zan yi in dai wannan ne ai ta zo ta gidan sauki baka da labarin mai addu'a traditional medicine center wancan yana ba da magani ne cikin rahusa kuma magani yana aiki mai kyau za ga shi yasa za ga idan azumi ya zo har layi ake a kofar gidan kuma kaga gashi maganin nan baya sa zawo baya sa kumburin ciki sannan kuma baya sa amai to ni baka san wani abu akwai wasu yara a bayan gidanmu wasu zaka gansu wasu yan dirdir na yi bakaki ba su din masifa yawwa duka can na raka su duk basir nasu na akwai mai basir mai tsiro a cikin su ma akwai yaro ana ce mai alaran ma shi ma kwanaki da basir ya kama shi basir da ulcer wanda ya gigice duk can na raka su to dan Allah ni ma raka ni je in samu iyalin nan da an ba akwai amma kuma ban tambaye ka ba wanda kudin mota ko a gari ai ba wani gari yake ni ma a garin ne yake kuma ka gane ko da ba garin ne yake duk inda kake bukata idan dai kai oda za a kai ma ciyar can sannan number wayan shi yana cikin maganin za ka iya kiran shi kowane gari kake za a tura ma magani a gida dan rike sunan ya ma kar in je in yi mai addu'a traditional medicine center shi ya warkar da su aliyu su alaran su aliyu gaba to ba da Gaskiya na ji daɗin wannan magani na mai addu'a traditional medicine. Ba abin da zan ce wa mata da maza sai dai su nemi wannan magani don gaskiya yana da amfani sosai. Na mai addu'a traditional medicine.